Amurka na tafiya cikin irin tarkon da ya kashe tarayyar Soviet, kuma babu wadda ke hana ta. Ƙasashen Gulf na ɗaukar nauyin jana'izar su da kansu, yayin da Washington ke rarraba musu kayan tonon kabari. Muna kallon mafi girman tarkon siyasa na duniya a tarihin zamani. Ana shimfiɗa shi a gabanmu kai tsaye, kuma babu wadda ke haɗa wannan alamu. Suna sayar maka da labarin nasara, amma mu za mu nuna maka cewa labarin rugujewa ne. Ba wai Iran kawai zai kare ba, zai kawo ƙarshen Gabas ta Tsakiya, zai kawo ƙarshen Amurka, kuma a hankali cikin shiru zai kawo ƙarshen duniya ma. Kamar yadda ya faru da USSR, sai dai wannan karon babu wadda ya lura da shi cewa yana zuwa. Ga gaskiyar bayan labarin mu fara. Saudi Arabia, UAE, Qatar, Bahrain. Wayannan ƙasashe ba wai suna kallon wannan yaƙi ba ne kawai, suna taimaka masa ne. Sun buɗe sararin samansu, suna raba bayanan sirri, kuma sojojin Amurka suna kan ƙasarsu. Sun ba da izini kai tsaye, amma ga tambayar da babu wadda ke yi musu kai tsaye: shin kun san ƙasar da kuke tsaye a kanta kuwa? A shekarar 1982, wani mai tsara dabarun siyasa mai alaƙa da gwamnatin Isra'ila mai suna Oded Yenun ya fitar da wani tsari ta hanyar World Zionist Organization. Babban burinsa shine Isra'ila ta sake tsara yankin ta hanyar rarraba ƙasashen Larabawa zuwa ƙananan ƙasashe masu rauni. Theodor Herzl, wadda ake ɗauka a matsayin uban Zionists, ya rubuta a kundin ajiyarsa cewa yankin ƙasar Yahudawa ya miƙe daga kogin Masar zuwa kogin Euphrates. Rabbi Fishman ya bayyana a Majalisar Ɗinkin Duniya a 1947 cewa ƙasar da aka yi alkawari ta kai daga kogin Masar zuwa Euphrates har da sassan Syria da Lebanon, wadda tasawira ta shafi Saudi Arabia, Jordan, sassan UAE, Iraki, Syria da wani yankin. Yanzu ka duba abin da ya riga ya faru. Lebanon ta lalace, Iraq ta tarwatse, Syria ta zubar da jini, Libya ta lalace gaba ɗaya, Yemen ta zama ba ta da daidaito. Janar Wesley Clark ya bayyana bayan harin 9/11 cewa Pentagon ta tsara rushe ƙasashe 7 cikin shekaru 5: Iraq, Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan da Iran. Iran ita ce ƙasa ta ƙarshe a jerin. Amurka ce ke aiwatarwa ta fuskar soja. Idan aka cire Iran, ƙarshen ƙarfin soja mai tsayayya a yankin, hanya za ta buɗe gaba ɗaya. Sarakunan Gulf da ke murna da wannan yaƙi ba abokan wannan tsari ba ne, su ne mataki na gaba, amma ba su sani ba tukunna. Ba za su iya kare kansu ba ma yanzu. Lokacin da jiragen drones da Houthi suka shiga tsarin tsaron Saudiya, Riyadh ta firgita, inda Amurka ta janye babu wadda zai kare su. Babu kowa. Yayin da Amurka ta makale a Gabas ta Tsakiya, China ba ta bacci. Taiwan na samar da sama da kashi 90 na manyan semiconductor na duniya. Duk AI, jiragen yaƙi, wayoyi, motoci, tsarin jagorantar makamai duk suna dogaro ne da chip na Taiwan. Idan Amurka ta makale da Iran, China za ta motsa kan Taiwan. Samar da chip zai tsaya, tattalin arzikin fasaha na duniya zai tsaya cak. Yaƙe-yaƙe biyu a ɓangarori biyu ya riga ya girgiza tsarin duniya guda ɗaya, kuma tattalin arzikin Amurka ya riga ya fara nuna matsala kafin a jefa koda bam guda ne a Iran. A shekarar 2025 kawai, sama da Amurkawa miliyan 1 sun rasa aikinsu. Wannan ya fi na shekarar 2024 da kashi 65. A fannin fasaha kawai, an kori ma'aikata sama da 127,000. A watan Maris 2025 kawai, mutane 275,240 su rasa aikinsu cikin wata guda. Na uku mafi girma a tarihin Amurka. Amurka na rasa ayyuka kamar lokacin annoba, amma babu annoba. Idan yaƙi ya fara, petrodollar zai mutu. Da zarar ƙasashen Gulf suka fara sayar da mai da yuan, Amurka za ta rasa ikon buga kuɗi ba tare da illa ba. Bashin dala tiriliyan 39, kimanin dala 114 ga kowane ɗan ƙasa, zai zama abin da ba za a iya jurewa ba. Kamfanoni za su fara barin ƙasar, ƙarin korar ma'aikata, haka kuma garuruwa za su zama babu kowa. Me Amurkawa ke ci a wannan lokacin?
kusan kashi 70 na abincinsu abinci ne da aka sarrafa. 1 cikin 4 na cin fast food kullum. Manya suna samun fiye da kashi 53 na kuzari daga abinci mai sarrafawa, yara kashi 62. Kashi 73 na abinci a shaguna duk an sarrafa su. Ƙasa ba za ta iya ɗaukar babban yaƙi ba idan mutanenta suna rayuwa da irin wannan abinci, kuma ana korar ma'aikata miliyoyi. Wannan ba kawai ƙididdigar abinci ba ce, wannan alamar rugujewar ƙasa ce. Game da zinariya, Prognos bai yi cikakken bincike ba tun shekarun 1950s. A duniyar da masu iko ke sarrafa tsarin kuɗi, shin muna da tabbacin cewa zinariya tana nan? Darasi daga tarihi. USSR wato Tarayyar Soviet ba ta faɗi saboda an doke ta a yaƙi ba. Ta rushe ne saboda ta yi yaƙe-yaƙe da yawa da kashe kuɗi da yawa. Afghanistan ne ta hanzarta rugujewarta, yaƙi guda da ba za a iya cin nasara ba. Bayan shekaru 10, USSR ta ɓace. Amurka, Afghanistan, shekaru 20, Iraq, trillions na kuɗi, Libya, Syria, yanzu Iran. Kowane yaƙi da ya gaza yana ƙara matsin lamba. Bari mu zana hoton ƙarshe. Iran ta faɗi, babban cikas ya ƙare, sansanonin Amurka sun lalace, man Venezuela bai wadatar ba, OPEC na da kashi 80 na ajiyar mai, petrodollar ya rushe, Taiwan ta faɗi, semiconductor ya tsaya, Amurkawa miliyan 1 ba su da aiki. Kashi 70 suna cin abinci sarrafaffe. Ba a san halin zinariya ba, bashin tiriliyan 39 ya fashe. Kuma ƙasashen Gulf za su gane a ƙarshe cewa ƙasarsu tana cikin abin da ake kira ƙasar alkawari. Wannan ba labarin ƙarya ba ne, wannan tsari ne da aka rubuta da bayanan tattalin arzikin da aka tabbatar. Muna haɗa alamu ne da ba sa so a haɗa. Raba wannan yanzu. Wani a cikin mutanenka yana buƙatar gani. Ka rubuta ra'ayinka a comment. Shin Amurka ta riga ta wuce inda za a iya dawo da ita?